cikakken suna? Sunana Muhammadu Sani Inusa. To me faru da kai? Barayi ne suka je unguwarmu suka cire min hannu Wata shekara? 2022. Garin yaya suka cire ma hannu? An yi mana waya ne mun fito, ni ina daga cikin 'yan kwamiti na unguwa Wace unguwa? Tidin Fulani. Aka yi min waya na fito, ina fitowa sun yi atakin ɗin gidan wanda zai fito, sun yi atakin ɗin gidan shi. Shine suka hau ne da sara, nan saman kaina ma sara ne nan. Suka cire min hannu, nan ma akwai karaya da aka yi ma aiki a nan. Nan gefen ciki na akwai ɗan buda da aka soka mu. Bayana ma akwai sara guda 5 da aka yi mun a gadon bayana. To kamar wani hali kake ciki yanzu? To ni dai yanzu halin da nake ciki na rashin aikin yi ne. Ba wani aiki da nake yi, tunda ɗinki nake yi, kuma ɗinki da hannu ɗaya ba zai yiwu. Ɗinki nake yi kuma an cire min hannu, ɗinki da hannu ɗaya kuma ba zai yiwu ba. To kamar ya yanayin iyali ko yara? Ina da yara guda 4, matata kuma sanadiyar faruwar wannan abun Allah ya mata rasuwa, ta gamu da zuciyarta ce ta buga. Ta gamu da paralyze, zuciyarta ta buga, ƙarshe dai ta rasu. To kamar wani irin abu za ka iya yi a yanzu haka halin da kake ciki? To ainihin yanzu aikin ƙarfi dai ba zai yiwu ba, sai dai ko aiki irin kasuwa wadda za ta zama a zaune ne. Amma dai aiki na ƙarfi ba zai yiwu ba, tunda ɗinki ne nake yi, ɗinki kuma shi ba aikin ƙarfi ba ne, ba hannu ne da kafa suke yi, kuma hannu guda ɗaya ba zai yi ɗinki ba, shi ma wannan hannun yanzu haka yana da matsala. To ina yaran da suka yi maka wannan abu? An kama yaran, muna kotu da su. Yau ma mun je kotun, amma wai an tura ne, an kai kes ɗin yanzu high court, an tura Kurmawa a ɗauko yaran, ashe ba a Kurmawa suke ba, suna Goron Dutse ne. Yanzu yau an ƙara ba mu sai 23 ga watan April za a sake zama a kotu. To tun wani lokaci ake wannan shari'a? Tun a watan 4 ne na 2022 aka fara shari'ar. Shekara ɗaya da wani abu kenan. To me kiran ka na ƙarshe ga hukumomi da sauran waɗanda abin ya shafa? Kirana na ƙarshe ni a taimaka min da abin da zan dinga samun wani abu. Shine kirana.